השר, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בכלא קציעות, וכמו שהבטחתי, אותם אנשי משט, תומכי טרור, נמצאים כאן בכלא ביטחוני. kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon da na kafe muku, wani dan jarida ya yi wa minista na mai tsaron ra'ayi na ƙasar Isra'ila bin Gabir tambaya akan cewa shin minista nan a ina muke. Bin Gabir ya buɗe baki tare da cewa muna Kiziot, ma'ana wani prison, wani babban prison wanda ya kasance na jami'an tsaro, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu an kame wayannan 'yan fafutukan na flotilla su mutu wanda suka yi ayari domin kai agajin tallafi zuwa zirin Gaza a yunkurinsu na karya shingen binciken da ƙasar Isra'ila ta yi na hana shiga tare da horo da yunwa mai tsanani a yankunan Gaza. Babban maudu'in flotilla shine isar da kayayyakin agaji wanda ƙasar Isra'ila a halin yanzu ta kame jirage akalla guda 42 tare da ɗaruruwan wanda suka kasance 'yan fafutukan in take tsare da su a cikin wannan prison din wanda babban ministan na kasar Isra'ila mai tsauran ra'ayi Itamar bin Gabir ya bayyana cewa waɗanda aka tsare da su a halin yanzu suna cikin wannan kurkuku. Kamar yadda ya bayyana a cikin wannan bidiyon, muna cikin Kiziot prison, kuma kamar yadda na alƙawarta muku a baya cewa waɗannan 'yan fafutuka, inda ya ambaci cewa waɗannan 'yan ta'adda masu goyon bayan ta'addanci, ma'ana 'yan ayarin flotilla smooth, suna cikin wannan kurkuku wadda kasance mai matukar tsaro kuma ta jami'an tsaro. Ya bayyana cewa 'yan flotilla a halin yanzu suna ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro a cikin wannan kurkuku, inda ya ambace su da 'yan ta'adda, kuma ya bayyana cewa za a mu'amalance su tamkar 'yan ta'adda, inda za su girbi abin da suka shuka na hukunci a cikin wannan prison. Ya bayyana cewa kamar yadda ne muku alƙawari taki bayan taki, babu wani abu wanda zai saba tsakanin kulle waɗannan fursunoni da suke goyon bayan ta'addanci. A ƙarshen jawabinsa ya bayyana cewa mu je domin mu gane wa idanuwanmu halin da suke ciki. Tun a karon farko, lokacin da jami'an tsaron ƙasar ta Isra'ila, ma'ana sojojin ruwa, suka tabbatar da kame ayarin jiragen flotilla smooth, Firaministan ƙasar ta Isra'ila Netanyahu ya fidda sanarwa inda yake yaba wa dakarun tsaron ƙasar ta Isra'ila biyo bayan namijin kokarin da ya ce sun nuna wurin gabatar da waɗannan ayyuka na kame ayarin flotilla smooth cikin nasara, wanda ya ba musu kasancewar basu ba wa jiragen damar taka guraren da aina da cewa gurare ne na red line, ma'ana fili wurin da aka aina da cewa filin yaƙi. Firaministan na ƙasar ta Isra'ila ya yi godiya ga jami'an tsaron ƙasar kan yadda suka nuna kwarewa tare da kulawa gurin kame ayarin, inda bai da cewa nan ba da jima ba za a ɗauki mataki na gaba gurin tabbatar da cewa an mayar da dukkanin waɗanda suke cikin ayarin tafiyar zuwa ƙasashensu. Fitar wannan rahoto ke da wuya. Babban ministan na tsaro na ƙasar Isra'ila Itamar bin Gabir ya caccaki kalaman na shugaban ƙasar ta Isra'ila, inda ya bayyana cewa waɗannan mutane 'yan ayarin flotilla smooth ba kowane mutane ba ne face 'yan ta'adda, inda ya tabbatar da cewa ya kamata a kama su sannan kuma a hukunta su kamar yadda ake hukunta 'yan ta'adda, inda ya umarnin cewa a kulle su a wuraren prison na ƙasar Isra'ila domin tabbatar da cewa wani a nan gaba bai ƙara yanke shawarar ƙara tahowa gurin shiga yankunan Gaza da aka yana matsayin filin yaƙi domin karya dokar ƙasar Isra'ila ba, inda ta bada cewa sakin waɗannan 'yan flotilla abu ne wanda zai ƙara buɗe wata ƙofa wanda a gaba waɗansu ma za su iya ƙara yunƙurin ƙara tahowa domin karya wannan shinge na ƙasar ta Isra'ila, lamarin da ya jawo mummunar caccaka da kuma tara tarzoma tare da zanga-zanga a cikin ƙasashen duniya biyo bayan matakin da wannan shugaba Itamar bin Gabir ya ɗauka. Izuwa yanzu ne manya-manyan ƙasashen duniya a cikin manya-manyan biranensu ana ci gaba da gudanar da zanga-zanga, yayin da aka tabbatar wasu ƙungiyoyin ma a ƙasashe irin su Faransa da kuma irin su ƙasar Turkiya sun shigar da ƙasar cikin yajin aiki na gama gari, wanda a tabbatar cewa an kulle hanyoyi tare da hana tashin saukar jirage tare da hana zirga-zirgar jiragen ƙasa har izuwa wani lokaci sakamakon nuna goyon baya da mummunan fishi akan abubuwan da yake faruwa da ayarin jiragen flotilla smooth, yayin da ake kiraye-kirayen duniya akan cewa ƙasashen duniya su shigar da maganganu na diplomasiya domin tabbatar da cewa an saki waɗanda aka yi garkuwa da su, domin ayarin flotilla bai kasance ayarin tarzoma ba face yunkurin isar da kayayyakin agaji guraren da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira a matsayin gurin da a karya dokar yaƙi sannan ake horo da yunwa.